danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na ƙayatarwa. Sai manzon Allah shoki sai mun yi shoki dan manzon Allah shoki sai mun yi shoki dan manzon Allah farko na sa Allah mai ban kariya sai manzon Allah roko na Allah ka karan juriya sai manzon Allah ta faɗi layi kauye da gari kawai sai manzon Allah shoki sai mun yi shoki dan manzon Allah mun ka kula kwalai dubu na salatuka sai manzon Allah Mahmudu Muhammad mai birnin Makka sai manzon Allah alwasa ka sa'a waga baituka har bayan Allah shoki sai mun yi shoki dan manzon Allah Sha Ahmad Tijjani mai Tijjaniya sai manzon Allah dan Ahmad baba mu mai gausiya sai manzon Allah kaulahi barhama ku ne hanyar gaskiya sai manzon Allah shoki sai mun yi shoki dan manzon Allah dan uwa ku raka ni mu je garin Kano sai manzon Allah ku sayyadi mamuni mu dandano sai manzon Allah dole na gaida malam Musa baitika sannan Abdullah shoki sai mun yi shoki dan manzon Allah dan malam ne na zo da wata sabuwa sai manzon Allah mun haka mun debo wa mukawa sai manzon Allah mun kuna ba ma tsoron kauri kawai sai manzon Allah shoki sai mun yi shoki dan manzon Allah kun gani jama'a me ko kace sai manzon Allah ko kuwa kun shiga samun cece ku ce sai manzon Allah Yunusa mai baitin shoki kawai dan manzon Allah shoki sai mun yi shoki dan manzon Allah ba ku hana mu yaban baban su Fadima sai manzon Allah duk kuwa shine shugaban du al'umma sai manzon Allah dan haka ba ma fasa yaban mai gaskiya sai manzon Allah shoki sai mun yi shoki dan manzon Allah gani gare ka Habibu ka jani gaba daya sai manzon Allah tuntuni kai ne dan mai gaskiya sai manzon Allah roko na a gane hanyar mafita sai manzon Allah shoki sai mun yi shoki dan manzon Allah naga waɗansu suna jin kunyar yin haka sai manzon Allah to ku sani dan Abdu ya wuce haka sai manzon Allah bi ta faɗi kauye layi da gari kawai sai manzon Allah shoki sai mun yi shoki dan manzon Allah na higa kauye na higa birni na gani sai manzon Allah to a karatu wa Allah yake nuni sai manzon Allah barhama gausi yayi muna nuni mu kawai sai manzon Allah shoki sai mun yi shoki dan manzon Allah waye ga muka sunna gemu ne kawai sai manzon Allah to ka shiga ka gano yan fada cawai sai manzon Allah dan akuya gunge mu ya fi raƙumi limar bulala shoki sai mun yi shoki dan manzon Allah maulidi min yau kun ce mun bid'a sai manzon Allah ko kuma jama'a sai manzon Allah sai ku hada kawunan manya ku yi waje sai can gun maula shoki sai mun yi shoki maulidi dan mun ba manzon faɗi ku Allah gaskiya mun zarce ma kawo mai su idaniya mun nutsa Sai mun tafi manzon mu Allah. hanyar kawai sai manzon Allah shoki sai mun yi shoki dan manzon Allah mun Allah ma waye hanyar mafita sai manzon Allah waye ga Allah har suka gana ga wata sai manzon Allah shi ya zo ya faɗa a sai da gaskiya sai manzon Allah shoki sai mun yi shoki dan manzon Allah kaka Aminu Habibu a gun rabbana sai manzon Allah kai ka kare ta Shafi'u na zifi zalluna sai manzon Allah dan haka ba ku ta manzo mai gida sai manzon Allah shoki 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 inda Halima yan mata ku dan tuya sai manzon Allah ni saba mi kasa mun debo wa mukawa